Akwai lokacin da wani yaro ke tafiyar kilomita da yawa babu takalmi domin kawai ya samu damar yin wasa, amma yau yana ɗaya daga cikin fitattun 'yan wasa a duniya. Idan kana son ganin labarin yadda wannan yaro ya kai ƙololuwa, yi subscribing yanzu domin cikakken labarin zai biyo baya. A wannan bidiyon za mu bi rayuwar Sadio Mané tun daga ƙuruciyarsa, ƙalubale, gwagwarmayar da ya fuskanta har zuwa yadda ya zama gwarzon ɗan wasa a duniya. Sadio Mané an haife shi ne a ƙauyen Bambali, jihar Saduhu da ke ƙasar Senegal. Tun yana ƙarami burinsa shine ya zama ɗan ƙwallon ƙafa, to amma mahaifinsa ya hana shi buga wasan da yake so. Mahaifinsa wanda limami ne yana ganin ilimi ya fi muhimmanci, yana kallon ƙwallon ƙafa a matsayin ɓata lokaci. Yana son Mané ya mai da hankali ne kan karatun addini. A wani lokacin ma mahaifiyarsa har takan dukansa idan ta kama shi ya je buga ƙwallo maimakon zuwa makaranta. Duk da rashin goyon baya da rashin kayan wasa, ƙaunar Mané ga ƙwallon ƙafa bata gushe ba. A lokacin da yake da shekaru 7 kacal, mahaifinsa ya rasu. Bayan rasuwar mahaifin nasa ne iyalan suka ba shi cikakken goyon baya domin cimma burinsa na zama ɗan ƙwallon ƙafa. Wannan ya ƙara masa ƙwarin gwiwa, ya fara ganin ƙwallon ƙafa a matsayin hanyar da zai canja rayuwar iyalansa. A lokacin da ya kai shekaru 15, Mané ya bar gida ya tafi Dakar. Barinsa Bambali zuwa Dakar wannan ba ƙaramin abu ne. Ya bar iyalansa, ya bar abokansa da rayuwar da ya saba da ita domin neman damar da ba shi da tabbacin zai samu. Amma a wani lokacin babban buri yana buƙatar ɗaukar babbar kasada. Bayan isarsa Dakar ya fara jan hankali ne a shekarar 2009 lokacin da yake taka leda a kulab ɗin Embo a ƙasar Senegal. Daga nan ne masu sa ido kan 'yan wasa wato scout suka hango hazaƙarsa, sannan aka tura shi zuwa makarantar ƙwallon ƙafa ta Génération. A nan ne ya taimaka wa kulab ɗin ya samu haɓaka zuwa rukuni na 2. Daga nan ne tafiyar Mané ta fara zuwa ƙololuwa. Bayan 'yan wasu shekaru a Génération, tauraron na Senegal ya koma kulab ɗin Metz da ke ƙasar Faransa a shekarar 2011. Wannan ya yi ne saboda haɗin gwiwa tsakanin Metz da kuma Génération. A Faransa ne karo na farko da Mané ya fara fuskantar rayuwa mai wahala a Turai, sabuwar ƙasa, sabon harshe da kuma sabon salon wasa, amma duk da haka bai daina aiki tukur ba. A ranar 14 ga watan Janairun shekarar 2012, Mané ya fara buga wasansa a matsayin ƙwararren ɗan wasa, inda ya shigo a matsayin canji a mintuna na 75 a wasan da suka sha kashi a gida a hannun Bastia. Ya buga wasanni 19 a kakarsa ta farko, ya fara a 12 daga cikinsu ya zura ƙwallo ɗaya kacal. A ƙarshen kakar Metz ta faɗa zuwa matakin ƙasa wato relegation, bayan haka ya nemi barin kulab ɗin. A watan Agustan shekarar 2012, Red Bull Salzburg ta biya euro miliyan 4 domin ɗaukar Mané. A Salzburg ne Mané ya fara gina babban sunansa, ya ci ƙwallaye 2 a wasansa na 2 da ya buga a kulab ɗin. Watanni 2 bayan zuwansa ya yi hat-trick ɗinsa na farko a kulab ɗin a ranar 31 ga watan Oktoba a wasan da suka doke Salzburg da ci 3-1 a zagayen na 3 na kofin Australia. Ya kammala kakar da ƙwallaye 20 tare da bada taimakon ƙwallaye guda 11. Tun anan za ku gane cewa buri ya cika, idan baka da buri to babu inda zaka je. A kakarsa ta gaba a ranar 27 ga watan Oktoba shekarar 2013, Mané ya hat-trick ɗinsa na biyu kuma na farko a gasar Bundesliga ta kasar Australia a wasan da Salzburg ta doke Gradec da ci 3-0. Daga baya a ranar 7 ga watan Mayun shekarar 2014 ya sake yin hat-trick a wasan da Salzburg ta lallasa Hon da ci 7-0 a wasan kusa da na ƙarshe na kofin Australia. A wannan kakar Salzburg ta lashe manyan kofina 2 na cikin gida, yayin da Mané ya kasance ɗaya daga cikin manyan tauraron ƙungiyar. Mané ya ƙare kakar da ƙwallaye 23 tare da bayar da taimakon ƙwallaye guda 19 a cikin wasanni 50 da ya buga, abin da ya tabbatar wa kowa cewa yana ɗaya daga cikin matasan 'yan wasa mafiya baiwa a Turai. Bayan ya mamaye Australia da ƙwallaye bajinta, manyan kulab na Turai suka fara sa ido a kansa. A wannan lokacin Mané ya san cewa lokaci yayi da zai ɗauki mataki na gaba a rayuwarsa. A ƙarshen watan Agustan shekarar 2014 ya nemi barin Salzburg domin neman sabon ƙalubale a wata babbar gasa, amma rawaito cewa bai halarci wasu atisayi da kuma wani muhimmin wasa na Salzburg yayin da yake ƙoƙarin tilasta komawarsa wani sabon kulab ɗin. Daga Bambali zuwa Dakar zuwa France zuwa Australia, tafiyar Mané ta tabbatar mana da cewa mafarki baya tambayar inda ka fito, sai dai inda kake son zuwa. Wannan ba shine karshen labarin ba, wannan shine farkon babin nasarorin da Sadio Mané ya samu a fagen ƙwallon kafa. Kashi na biyu zai nuna yadda Mané ya karya tarihi a gasar Premier, ya lashe champion, ya kuma zama gwarzo a Afirka. Kada ku manta ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawa domin sanar da ku daga zarar kashi na biyu ya fito. Mun gode.